mata. Allah ta ya biya. Masu gida ashe salama alaikum. A yau karyar ware-ware ta kare. Ga yar filani tallan nono. Wari jille ya ki kawo nono. Damejo sahura waɗi kosan. Hai mu sha mu koma bakin aiki. Kun san wanda ya iya ya huta. Aiki ba ka son a fara a bari. Wannan kiɗan mata ne. Gangar kiɗan gayu ne. Ga tambarin ku yau na adoka. Salisu na ku ne mai jamfa. Haku furfuto ku jero layi mata. Tokai. Kuyi bazari mahe. Kuyi bazari. Mata ku rausaya don Allah. Wannan kiɗan gari ma ne mata. Kai na ke Allah hakku aljanna. Mai jamfa ma musu yamma mai. Allah ya budu ama. Sheri ke kwaryake in kuma kinkiya ki sha mamaki taka na shen haba yarinya yan mata mamu da yan mana na gode uwar shaida yari fulani ki bani kuɗi na shaida kawo nake yari na gada ɗi goma goma kai Allahu akbar mai jamfa Allah zai biya.